cewa kwankwasawa murna za ta koma ciki domin kwa sun yi wa dutse kaho saura irin su gane kuskure ranar tsaga. Masu kalla da sauraro barkanmu da ganawa a cikin wani sabon shiri mai taken tsotsayin ta kaba auren mai jinya. A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa mun yanzu zaka bincike ya gano cewa kimanin ƙuri'u 300,000 wanda suka ci zaben abba gida. An gano cewa na camama ne, an gano tsohon sarki ne ya yi fasa su zuwa Kano ba ni na faɗa ba. Da haka daga yanzu zuwa kowane lokaci Irafali zai busa usur ba tare da sun shiga fadar gwamnati ba. Shi Sunusi Lami da shi ya je kulla wajen Emefiele saboda abokinsa ne ya bashi ballot paper har guda 500,000. Saboda haka zuwan da ya yi kwanan baya kafin zaɓe ya ce ya zo Kano gai da babarsa. Dan Allah sai ku biyo mu. Zabe ba a kammala ba in ji uban abba. Jale ko jalabe suna mana kankan ba. Wato babu shakka idan ka samu gwanin runto haram da kuskunda, idan aka ce maka ga kwankwashe dan kwankwasiya sai a shafa fati a karatun ya tashi haka. Domin dai babu shakka gwanaye ne kwarai na bugawa a jarida da suka kware wajen cin mushe ba yanka ko kuma a ɗebi 'ya'yan tinkiya a zuba kare ba kunya ba tsoro. Irin wannan ce ta faru kiru da muzu ana gani kan zaben damo Nasir Gawuna sabon gwamna mai jiran gado shine a gaba lokacin da aka fara zaɓe daga safar zuwa bayan an kammala zaɓe amma lokacin da aka zo lissafi a jaraba na bayan gari sun samu tallafi daga tsohon mai gari sarkin da aka kora ya kawo kimanin ƙuri'u 300,000 na ƙarya wanda aka yi amfani da su aka antaya kan zaben abba gida amma dai a iya cewa yanzu aka ƙarya ta ƙare bori ya kashe boka ciko zai biyo gyartai domin an gano har ma an kai waccan magana kotu daga yanzu zuwa ranar talata ta sama za a iya jin an busa usur 'ya'yan jam'iyyar APC su kama sowa da murna. Na samu kuma ta ba kwanakin baya Baba Ganduje ya ce sunan wancan zaɓe na Kano tangal-tangal rara ma ya faɗa a cikin waka suna ji kamar wasa amma da sannu sai san da kekensa ya koma kwama za su gane wannan al'amari bari ka ji gaskiyar labarin abin da nake faɗi kamar yadda yake yawo a gari da INEC suka yi mamaki a ballot paper din original ce gata amma kuma babu stamping ɗinsu babu signing ɗinsu a baya to kaga da aka yi tracing aka bincike kaga an daɗa samu evidence na cewa Sunusi Lami da Sunusi saboda abokin Emefiele ne kayan zaben nan da suka zo kafin zaɓe tun da wuri suka shigo ƙasa CBN aka bawa ajiya Abuja National saboda haka shi Sunusi Lami da shi ya je kulla wajen Emefiele saboda abokinsa ne ya bashi ballot paper har guda 500,000 saboda haka zuwan da ya yi kwanan baya kafin zaɓe ya ce ya zo Kano gai da babarsa wato wannan ballot paper ce guda 500,000 yake ganin idan ya bayar an da ita Kano za a iya kama ta a hanya wajen cikin tsotsayi zai iya sa a kama ta saboda haka shi kuma tafiyarsa kaga ba wacce ma'aikata za su bincike shi ba ne saboda haka ya shigo Kano da kansa ya kawo wasu abu suka je suka karɓi wannan ƙuri'a 500,000 ɗin saboda haka satatta suka yi a CBN shi Emefiele ne ya sace ta ya ba wasu musulmi da ta gashi asiri ya tonu daga cikin wannan ƙuri'a 500,000 ɗin da suka a Kano ba kawo wata INEC ba sun yi stamp ɗinsu ba to a ciki INEC sun gano cewa guda 360 ne aka yi amfani da su suka samu shiga a wajen zaɓe kuma yanzu gashi balli ya tashi 100,000 da wani abu ne ba su samu shiga akwatunan zaɓe ba kaga wannan wata nasara ce ta addu'a bayan Allah da suke yi wallahi Abdullahi insha Allah kuncin da muka shiga da fargaba da zulumi da damuwa in Allah da ya san shiga kuncin da ya lallinka namu sosai mu kuma insha Allah farin ciki ne da annashuwa da nasara suke gabato mu insha Allah ba da jimawa ba. Dan APC a Kano ya kwantar da hankalinsa gwamnati tasa sun gama ta'asa na hankali za su koma cikin bakar tasa zan ɗora shiri na gaba.